Sunana Isan Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ranar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. A ranar Asabar ɗin da ta gabata 6 ga watan tara na wannan shekara ta 2025 da misalin karfe 6 na safe jami'anmu suna bakin aiki wanda suke shingen bincikenmu na gadar Tamburawa. Mitoci kaɗan kafin a ƙaraso wannan waje jami'anmu suka ji ƙaran haɗuwar mota wanda yake nuna akwai haɗari kenan, inda cikin gaggawa suka tafi domin ceto wanda wannan abu ya ritsa da su a matsayinsu na jami'an tsaro. Da zuwa suka yi ƙoƙarin ɓalle ƙofa da fashe gilashi guda ɗaya don zaro wanda dama mutum biyu ne a cikin motar, daga direba sai shi mai zaman banza. Inda ana ɓalle wannan ƙofa ta ɓangaren mai zaman banza ya fita a guje da ƙoƙarin tserewa. Jami'anmu suka yi ƙoƙarin kamo shi, wanda bayan sun kamo shi ana dawowa gindin wannan mota sai aka tarar da bulo-bulo na tabar wiwi wanda yawanta ya kai bulo 150, sannan kuma da buhu guda 3 wanda su ba musu shiri irin na bulo ba. Haka jami'anmu suka kama shi, suka ɗauki wannan direba tare da 'yan sanda aka wuce da shi asibiti. Shi kuma wannan da ke bai ji ciwo sosai ba muka taho da shi ofishinmu aka ci gaba da faɗaɗa bincike. Ya tabbatar wa jami'anmu shi direban cewa ya biyo wanwe ne inda ya yo aron hannu bayan ya ɗauko wannan taba daga can hanyar Zaria yana so ya shigo da ita garin Kano, inda a daidai wannan shingen bincike namu na gadar Tamburawa ya tabbatar da cewa jami'anmu sun matsa sun ƙara ƙarfi a wannan waje, shi yasa ba zai iya wucewa ba, ya yi wannan aron hannu, wanda kuma suka zo suka yi wannan karo da mai tifa, inda har mai tifan daga baya muke samun labarin ya samu karaya. Sannan shi kansa wakilin kaya wanda yake a bangaren mai zaman banza ya tabbatar ma da jami'anmu cewa shine wakilin wannan kaya kuma ya saba ɗauko wannan kaya ko kuma kai su, wato delivery kenan, daga wani waje zuwa wani waje. To kaga wannan addu'ar ku ce babu shakka ta sa muna can gefe muna aikin mu, sai Allah ya mana wani aikin a nan wanda ba tare da ma sanin mu ba tare da wani bayani ba ko makamancin haka. A madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, muna ƙara kira da jan hankali da mutane su guji wannan mummunar ta'ada, domin za mu ci gaba da ƙara ƙarfi kuma za mu ci gaba da neman addu'o'inku, gudunmawarku da haɗin kanku don ganin cewa mun yaƙi wannan mummunar ta'ada a jihar Kano. Jama'a assalamu alaikum.